Is it? Haba. It's just in Thursday. Sugar. Action. Am I going to start calling? Fresh. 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 A zaune zaki yi. Duk ke zaune. Ina da kai. Daga murya. Kin makaro. Roll. Continue. Ready. Roll. Roll. Action. Fatima, seperti dia yang kalian naik ini. Ini cuma untuk saya kamu. Ismail, Ya, ina so haka? wannan ya mun fito da mutum ne sarautin nayi. Ya aikin nan da magana aikin da na ba. Sace aikin har da an gama su lafiya. Saboda ina jin ma guda ɗaya da wanda yake da gura, wanda ba da kada an gura shafe. Okay. Wato ma fara dajiya kenan. Bari da ƙara sauran aiki nan kuma. Shi wani shi. Ko gani ba? Shi ne wa kanku? So ai za ki gaishe shi. Ismail, Oga, ina so haka? wallahi ka fito da fatin ne sarauta sai ka soce. Okay. Ya magana aikin da na ban muku ba na ba ƙarsa aiki. Aikin har da an kama sai jin guda ɗaya ma ne wanda kawai da wanda ba da kada an gura shafe. Wato ma an fara dajiya kenan. Lafiya. Okay, to bari da ƙara sauran aiki da shi. Try. Kike gani cikakken jarumi na je inda ake daukar sojoji da san ne an gwada an duba an ga kirata na maza ne Allah na wa. ana ganin kirata aka ce mu ba sai an gwada na kawai bindiga ta ake da Cikin farin ciki. Ka ce na har da ce. ne sa Allah ni na wurin da ka gaba. Kawai. Zo na. Ba za ku zo ba ne? Ofisa, zo kai maganin ƙananan yan iskar nan. Ofisa? Jeka. Kawo yanku. a yi mai nan ba su Kai ba na ka. kan da wani To, ta su wannan. dole a wakil na zai yawon wani da ya yi kyau Yayi. Wala yayi da sai yayi. Ya wala yayi da yayi. Wala yayi. Ka ga za ka yi aje wata. ya ga ban wani abu Ya ya wasa. yi kira da ya Ya yi. Mu je mu ci gaba. In ga wani na kuma. Da kyau. Ina son tashin hankali ne. saboda shi kuma kan Kika mare. Ya waye. a then zai ki saki juice Mata da jin da sama haka ne. Kenya Ya wani ba. Daga murya. Dama ba wani ce na kawo ka wanda zan aura. Ya, ban ji ba. Na kawo ka wanda zan aura. kalle ne Na kai ka san shi ba na shi. da kai ka san shi Expression na da Zai magana. yi magana shi Mu fara? Action. Ya wani. Lafiya lau. Lafiya bai aiki.
Dama baba na kawo. Sake. Action. Ina wuni baba. Lafiya lau. Na gaji. Lafiya lau. Dama baba na kawo wanda zan aura ne. Na'am? Na kawo wanda zan aura. Wanda zaki aura? To. Dukkan hikatun tsubun nan. Ina wanda zaki aura ina yake? Kice wanne? Wannan mai gashi irin na mawaka sanar? Bai yi ba. daga murya ai mu yanzu ba wani Ba ma wannan ba ma. Kare da wasu suna turi ka kalle shi. Yana da Roll, pick up. Action. Ina wuni baba. Lafiya lau. Na gaji. Lafiya lau. Dama baba na kawo wanda zan aura ne. Na'am? Na kawo wanda zan aura ne. Wanda zaki aura? To. Ina yake ne? Ina kike anan? Wannan ne. Na'am wani? Wannan. Wannan mai gashi irin na mawaka sanar? Daga murya. Na'am? Wannan mai gashi mawaka zai kice ko? To, fara magana. Kai yaro, ba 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 kai da wani daga wata anguwa kake ne? wallahi muna kuma Daga murya. Eh? muna kuma Ina Action. wuni baba. Relax. Action. Ina wuni baba. Lafiya lau. Na gaji. Lafiya lau. Dama baba na kawo wanda zan aura ne. Na'am? Na kawo wanda zan aura ne. To. Su ne waɗannan? Eh baba. Wanne ne a ciki? Wannan ne baba. Wannan mai gashi irin gashin kan mawaka sanar? Yaro daga ina? Na ne, na wani layi ne kake? wallahi da kanon bola ne Baka kalli baban ba ne. Na'am? Pick up. Sake wajen ɗago ka. wallahi da A'a, kanon bola ne in ka ɗauka. Ka zare baba ido. Kalle shi. Pick up. Action. Pick up. Adina ce wannan mawaka. Action. Daga ina? Kai dan wani unguwa ne? da kanon bola ne muke Eh? kanon bola ne mana Kwanan bola? Ina iyayenka? wallahi sun wuce ba ba Sun wuce ina? ya riga da Eh? Dago kanka. Dago kanka. Ba kunya. Dago kanka ne a ganka. To yanzu da suwa za a magana da abokanai na ne na kawo guda aimin a magana su ne shi ne? Ga Baushe ga Juna. Duk kira sunan ne shi. shi ga boshe ga daga To shi kenan bari zan je in samu liman nan da su ladan da sai mu dan tattauna da su mu ga yadda za a yi sai ku je guda ko? ba da mu hakan Cut. ka gan su ba da wani da masu zafi ne ba an bugu bai na fada ma an ji maza Ash. Kai ka dubo yin ka kalli wannan hannun ka kwara mutuma wani ma zai iya wani kuma a kan shi. Kuma irin wani hannun ne yanzu sai ka haka. Amma yanzu dai tun da an gwada kusa da shi suna cewa sai da musu suna masu balwa da yadda suna wani su amma za mu da su kurka za a gwada bada saboda maka-maka me abin kai yi sai ka mutum a kan shi. me abin yi Yanzu dai ka gani wannan da ɗin su an da mana a domin na sani na sani na kamar shayi da kusa bi duka amma aba kuma aba kuma
inda ka san koyon da aka yi aka samu wannan nauyi kai ma ba ka fara da musu shari ba ka sani ne kai ma wani irin kura kai na wasu a sama gansu ba a sama da su sada shi ba sata da an kama ni ka toga a yanzu in ka tashi hannu sai an zama gama me inda aka je kai wani abu ne ba a magana ba mutane na gashi gashi ko kuma ka sai baka a wani ko amma a ni ba na ka da kai ba ka gane mun saba ba ai tun yau ba ina kawo maka kana siya gaskiya wannan gaskiya an ji maza uga kawai gari dan ƙara koda wannan da ya ci da ala gaskiya da mu dan sai su garin ƙara gaskiya ba ne ba ba ni kudin uga ba ni okay to yanzu ma sai idan ba ku kuma ta da kai kenan uga wallahi ba ka tashi wannan ya za ka ce ba na ba ni da wata tafi ni sauri ma nake yanzu akwai da zan je ba ni dai to shi ke ban san kuwa da kudin ma ba ni su a hannuna da kuma kana murna ka ci banza Oh, kai. wani ana Wai sai na wai. kare shi shi ne sai mu gani Duk sai na mora. eh kai ba kai ma kin mana a baka wuce ba ai kash kuma ya ƙara wucewa Thank you.